Jaruma Nafisa Abdullahi ta tuna da mahaifinta. Adam A. Zango ya wallafa ɓoyayyen hoto a matsayin wacce zai aura. Sabuwar jaruma a kannywood ta bayyana burinta. Daga hutu Rarara ya saya wa Bashir mai shadda mota. Nafisa Abdullahi ta fito da jadawalin hikimomi 8 wadda za su canja rayuwa. Jaruma Nafisa Abdullahi ta tuna da mahaifinta. Fitacciyar jaruma a masana'antar kannywood kuma producer Nafisa Abdullahi, wadda tana ɗaya daga cikin jarumai manya a masana'antar, ta tuna mahaifinta bayan shekara 20 da rasuwa. Jaruman ta wallafa hoton mahaifinta ne Alhaji Abdullahi Abdurrahman, wanda abokansa suna kiransa da Alhaji Yaro, kamar yadda jaruman ta bayyana, inda tana masa addu'a da fatan Allah ya haɗa su a gidan aljanna. Kamar yadda ta wallafa, ta yi rubutu ne cikin harshen Turanci tana cewa, "Well, all miss him every day. Oh, this is my dad. Alhaji Abdullahi Abdurrahman, aka Alhaji Yaro, like his friend call him. It has been almost 20 years since you left. I got my points and SARS from him. Just look at him." Mana duk muna kewarsa kowace rana. Oh, wannan ne mahaifina Alhaji Abdullahi Abdurrahman, wadda aka fi sani da Alhaji Yaro, kamar yadda abokansa suna kiransa. Kusan shekara 20 da ka tafi ka bar mu. Allah ya ji kanka da rahama, ya haɗa mu a gidan aljanna. Na samu kwanciyar hankali daga gare shi. Kawai dube shi. Adam A. Zango ya wallafa ɓoyayyen hoto a matsayin wacce zai aura. Fitaccen jarumi Adam A. Zango, shugaban kamfanin shirya fina-finai na Zango Production, ya wallafa wani ɓoyayyen hoto a shafinsa inda yana sanar da ranar da zai kara aure. Masoya da dama suna tofa albarkacin bakinsu kan hoton, ganin yadda jarumin ya wallafa hoton yana neman masoya su faɗa wace jaruma ce a hoton da za su yi aure da ita a ranar 4 ga watan 12. Masoya suna tagin matar jarumin saboda tagan post inda mijinta ya yi, wato Adam A. Zango. Wasu suna yabawa, wasu kuma suna cewa Maryam A. Biola ne, wasu kuma suna ce Fatuwasha, wasu kuma Hafsat Idris, wasu kuma suna cewa ba shi ne akan hoton ba. Kamar yadda ya wallafa yana cewa my second wife, safe date 4th December, Adam A. Zango with dash guess who, she is an actress. Mana matata na biyu, aje rana 4 ga watan 12, Adam A. Zango tare da dash wa kuke samani, jaruma ce. Kwanakin baya ne tsohuwar matar Adam A. Zango, Maryam A. Biola, ta bayyana ficewarta daga masana'antar, inda wasu suke fasara da cewa za ta yi aure. Sai dai jaruman bata bayyana dalilin ficewarta daga masana'antar ba. Ta dai yi godiya da irin kaunar da aka yi mata. Sabuwar jaruma a kannywood ta bayyana burinta. Amina Uba Hassan sabuwar jaruma ce a kannywood. A hirar da muka samu suka yi da leadership a yau, jaruman ta bayyana muhimman abu game da rayuwarta. Ta ce a Kaduna aka haife ta, ta yi makarantar firamare da sakandare da kuma diploma duk a wurin.
Jaruman dai ta bayyana ta fi son rawa da waka domin kowace sallah suna rawan Indiya suna nishadantar da mutane. A cewar ta 'yan Nollywood suna shooting fim din su Abuja, akwai wanda ta sani a cikin masu shirya fim din, sai jarumin fim din ya sa mata kwaɗayin acting. Jaruman ta ce Adam A Zango ne da Jamila na Gudu su ne tauraronta, kuma burinta shine ta zama babban jaruma wadda duniya za ta santa kuma ta dinga jin labarinta. Kuma ta bayyana ta shiga harkan fim ne a shekaran da muke ciki na 2020. An fi sanin jaruman da Amina Rani saboda masoyar jarumar fina-finan Indiya mai suna Rani. Jaruman dai bata fara fitowa a fim ba, sai dai an gabatar da ita a ci gaban fim din Jaruma da wasu produsoshi da suka yi mata alkawari za su saka ta a fim, kuma ta ce tana da tabbacin za ta iya role din da aka bata a fim din Jaruma 2. Dauda Kahutu Rarara ya saya wa Bashir mai shadda mota. Wani labarin da muka samu a shafin fitaccen mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood Abubakar Bashir mai shadda cewa fitaccen mawakin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ya saya masa mota keran Mercedes. Producer ya wallafa hoton mawakin ne a shafinsa tare da motar da ya yi masa kyauta da shi, yana cewa alhamdulillahi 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 Alhaji Dauda Kahutu Rarara, ina godiya, Allah biya ka da gidan aljanna chairman. Abokan sana'arsa suka taya producer murna har da ma masoya, inda suke godewa mawakin Dauda Kahutu Rarara. Nafisa Abdullahi ta fito da jadawalin hikimomi 8 wadda za su canja rayuwa. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood wanda tana ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar wanda suke kokari, kuma tana ɗaya daga cikin jarumai wanda suka tashi cikin karamin lokaci. Jaruman ta fito da jadawalin hikimomi 8 wadda za su canja rayuwa. Ta rubuta ne cikin harshen Turanci inda ta wallafa a shafinta na Instagram. Za mu fasara mu. Inda take cewa hikimomi 8 wadda za su iya canja rayuwarku. Na ɗaya shine kalmomi suna da iko amma a yi amfani da su cikin hikima. Na biyu, mutane suna zuwa suna tafiya, amma waɗanda suka dace ne suke sayawa. Na uku, kuna yin isasshe ko da kuwa ba kwa jin haka. Na hudu shine rashin cin nasara shine lokacin da ba a gwada ba. Na biyar, ayyukan alheri marasa fa'ida suna sa kowa ya ji daɗi. Na shida, rayu don yau ba don gobe ba. Na bakwai, kar ku sake waiwaye baya, babu abu naku a wurin. Na takwas, yawan tunani yana kashe farin ciki. Ne barayin mutane. Wannan muryar naki yayi gaba da shike nan makin da muke nan. Iya wannan sidda an sai da maya. Iya wannan sidda. Muna cikin trailer.
ina wannan yake. Muje. Muje. Can da zamu je.